Assalamu alaikum maziyarta wannan tasha tamu ta Dala TV. Kai ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Kamar yadda aka saba kullum muna kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da wa'azantarwa. A yau kuma mun kawo muku wani sabon labari wanda muka yi masa suna da santin amarya. Wani mutum ne ya yi sabuwar amarya, bayan kwana biyu ya fito wurin abokan shi suka tambaye shi ya amarya, sai suka ce ai amarya tana lafiya. Sannan kuma ana cewa mata tara suke basu cika goma ba, to ni tawa goma take cif cif. Saboda haka sadakinta ma muslimatun muminatin qanitatun. Bayan watanni kaɗan ya fito sai suka tambaye shi bala ya muslimatun, sai ce ai ina yanzu ta koma azzalimatun ƙazamiyatun badaqalatun da duk wani munanan sunaye ya faɗa mata. Me hakan yake nufi? Hakan na nufin cewa daga sun yi watanni kaɗan mata suke canja. Kai da ka ɗauka cewa kai ma idan ka aure ta haka za ta canja. A'a, kai mata kyakkyawan zato sannan ku zauna lafiya, ka tabbatar da cewa ba ƙarya ka gina ba. Kada ku manta ku danna subscribe.